Ya ce. Ina ganin ƙugu kuma an tashi dan akuya tsaye ya kuke yi ne. Wallahi. Ko ka gan shi ne sai dai kanci. Baya tsina namun da komai in daren ne in na juya na riko shi ma sai ya kuci. Kama an ji kalagwani? Wallahi. La illa. Haka kuma ko samu ne ayya biyu? Wallahi. A haka nan dai ina kama ina dan gwaggogawa ne aka samu aka dauka ni. Ke kin san me za a yi ne yanzu a bishirin? Wannan dai zance dai Alhaji ya zo daga Abuja. Jirgin karfe 2 na yau. Ai nake gaya miki wani zance ma sai an kashe fitila hajiya. To amma dai ba girma. Miliyan 1 din nan ta zamani zai sauke miki ita ba ba komai take ba. Ba antikili na ke ina samun irin wannan kwastomomi ina za ku gama a haka. Ke kokari ki kashe wannan auren wahala ne wannan. Gaskiya auren wahala. Ba uwar komai me amfani auren dan sanda ko jarafa. Wallahi na fi ba in kashe wannan aure. Ina ni da ma anya ba guba za a sama sama ya mutu ba. Ni da dai da za a yi. Karfe 10 dare yau. Ka zo da matashin fiye. Wallahi a danna maka. Fiya za a samu. Ina za a samu fiye? Zan samu. Samu fiye. A kashe dan banza dan kare. Kashe shi. Magaji duke yaya maza biyu din nan ke makin sai. Da mara kuna kwara hudu ne ya tsina na. Assalamu alaikum. Ya Allah. Me ake tattauna wani haka? Oh Allah. Wallahi gini na ba kaunar ka nake ba. Ban gane ba. Ni yanzu shiga damuwa akan abin da ya same ka kace mun ba kauna ka. Wallahi ba kaunar ka nake ba. A'a, yanzu ka zo ganin ka. Ina ganin ka kuma ina kaunar ka. Na shiga damuwa gaba daya na kashe. Ina wannan kulkin nawa. Me za ka yi da kulki? Wallahi gida wai me haka zaka zo ka wani kwanta mu wallahi nan ina nake ciwo nan wallahi wallahi nan ne wayo Allah wayo nan ne wallahi in Allah da bara gutuwa nan wallahi nan ne a ce nonon suka buge wallahi Allah nan ne ba lafiya a tsira ku to ka sha to cire mu gani ko za a dace dawa da Allah ai sannu wallahi na sannu to masha Allah sannu mai gida wayo na hakura sannu mai gida wallahi na hakura babu sauran taliya ne taliya sai ke kan zo ki mun takulkuli ne dan Allah nake zaki danna mu ni ina takulkuli kuma to nan zaki danna mu yawa nan ne yawa wallahi nan ne to na hakura wai na makoci na kili da ne ba a shigowa wallahi bai rike zumunci ba to ni da yake na rabu ki ji tsoron Allah zaki mutu zaki tarar da Allah mu kuwa fatka ƴaƴan mu ƴan dugu su suke so ke talalata su. Masu iya magana na cewa duk abin da ka shuka shi zaka girba, haka zalika ba a yabon ɗan kuturu sai ya shekar 40 da ya tsansa. Bas muka yi a Saudiya ba kuma bari wata kuma ƙasa nan Najeriya. Kira da kimiyya wannan lissafi ne na mai buga lissafi daidai a lokacin da yake barin lissafinsa, ko da ku yi mantuwa zaka ga lissafinsa yana tafiya daidai. Tabbas an fake da guzuma an harbi karsana a lissafinsa cewa daidai ike tafiya, bai san cewa ya bar bai da kura ba, domin irin kala halittar da ya canja ya bambanta daban da 'yan maza. Shargalle haka zalika ita kuma Esa ta zo da wani sabon yanayi, sabon game ɗinta, sabon plan ɗinta, sabon irin dabarunta daban yake da na kowa. Shi a tunaninsa yar halali ce kuma mai musulunci ce, sai dai kash a inda gizo yake sakar ruwan zafin da aka dafa ba da shi aka yi talgen ba. baban da dan Daudu Shargalle nan ne ina na ganka ga kanan a tsaye kamar daushen goro. Allah ko wallahi To zaka ci ubanka an jima ka. kuma kake taba mai wai tabbatar da ba ku da manya a gidanku ne? akwai amma ba irin ka ba ko wai Ke bari billahi lazuwar ma zan yi sirara anan ni da ke mu. Yau nake ganin ta fara wai mai gida da kukan tsarki. Shargalle ke kina so ki dinga control din mijinki sai inda kika ga dama sosai ma kuwa kar ki bari mijinki ya gani sanda zaki sa, kuma kar ki bari lokacin da zaki sa ku hada ido da wani. Idan kika sa ki zo ki mai haka. Bari fito miki a mutum sak. Ba wani abu ne yasa na samacin nan. Gani ne manyan mutane na taruwa a gidan nan. Da 'yan zawarawa ni ma zan samu wanda zan rage zafi ko kuwa ai ni dan ma Allah ya rufa asiri. kamfanin Kilina Film Production suka ɗauki nan muku wannan ƙata shirin mai suna Shargalle. Shiryawa Abubakar Usman Kilina, ɗaukar nauyi Kilina Hausa TV, ba da umarni Ahmad Safwan DZ, labari da kuma tsarawa Nura Sada Nasimat. Shargalle sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Kilina Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Litinin misalin karfe 8 na dare. Shargalle sun buga
guys din sun buga kararrawar sai dai kunnan jaki da uwar shegu aka yi masa. Different characters, religion, tribe, and culture comes to live in peace. Rigimar gida. Kare min kallo, shedan din da yake bina billahi lazi ya fi karfin naki. Naka dai ka sani. Kai! Ani abun kunya gaba na bashi. Ni za ki ga abun kunya, ni da ne santar a gazan Legas ba. Muka yi damba da biyar ba tsoro ba sai ke. Mutane suna raina wa hukuma hankali, suna aiki ba tare da sanin hukuma ba. Duk mutumin da iginin nan ka je ka nemo shi duk inda yake. An gama, ni so nake fa in mallaki gurin ma gaba ɗaya kawai. Ni kuma in ci me. Na rantsi da Allah barka ji ba wani tsirara ba wankan je ku bai yi tsirara. Ai mun wanka. Rigimar gida. Idan ban nuna miki karfin kakin gargajiya ba Allah dina. A movie of one rented apartment where people with different discipline lives in one apartment which comprised of prostitutes, married women, ladies, guys, and also a thieves. Kai. Ake da matsaloli sosai ma. Ai mijinki har Lagos yake zuwa gashi mun gani. Screenplay Nura Sada Nasimat, produced by Zakari Jamil Dan Guda Kabo, executive producer Dan Guda Kabo. Idan ka nake ka fito. Dan uwarka kai ka kama min dakin durin uwa. Let me talk to this man. This ni za ka ɗauko this ɗin ka zo da shi da. Ka ɗauko this ɗin. Kai bari ka ji na gaya ma. Ko a Lagos da nake yawo, tsirara nake yawo a Lagos. Saboda shegantaka. Kuma bari ka ji na gaya ma da giya nake tsarki. Directed by Rufai B. Ahmad.